ya zo karjikin rasulu na batuli ya batulu komai dan ku an ka ba mu. Allah sa Imam Aliyu sanya Hassan ka sa Husaini ka sa Zainab diyar Karimi mamar Shehu shugabanmu sanne mamu ɗai mamu shuɗin jani shugabanmu ya barhama kai na kama gausi gara bani dama nai tafiya cikin salama in ta yabo ga shugabanmu. Shehu namu kun zamto idan ganinmu ya malan Sha'aibu namu mun roƙa ku ja ku kai mu sanne mamu ɗai mamu Shehu Tijjani shugabanmu Shehu Tijjani mai ɗariƙa yau kai ne nake mawaka Maulana ka kwance sarƙa domin darajar imamu. Na gaishe ka ɗan nazifa, Shehu Tijjani mai wazifa, kai muna addu'a ka shafa, na roƙe ka shugabanmu. Sanne mamu ɗai mamu Shehu Tijjani shugabanmu labbaikum jinin Aliyu Shehu Tijjani ya ƙawiyu ya dika gurin makiyu Shehu imamu dan imamu. Cikakka kai ne ba kamar irinka kai ne ka taho da harka sai ka raba ta mun ka samu sanne mamu ɗai mamu Shehu Tijjani shugabanmu mu dai naka ne masoyi dirin tsiyamo muke yi ba ranar da za mu juyi gausi da ita goma shuku. Ya mai nusuwa da haima bin karabo ganin karima karfe ba haɗi da roba wa zai kai ka ɗan imamu sanne mamu ɗai mamu Shehu Tijjani shugabanmu Maulana Abul Abasi ka zarce faɗa a nafsi ya gatan marhama gausi ka cika duniya imamu. Kuma za ya je ya kai ka kai ne namu an gaba mu sanne mamu ɗai mamu Shehu Tijjani shugabanmu ya ɗan sai ya daka so ni Shehu ka bani ƙara bani kai nuni ka ce a ganni domin haidara imamu. Khadija jikan shugaba Siraya dan sosai ne masu hudda dan su Hassan jinin imamu
huta, Musa naka za ya huta.